Sirrin zuciya na masoya ne, alaka cikin takamanni ne, ijiya aikin ta hasashe ne, kwakwalwa ta gano menene zaman duniya iyawa ne. Me sauki ne a fadar kini dai na manne kujera a gefe na zaune. Akwai nasara zaman mu da ke ciki a gaba, dai babbar nasara da zinariya. Cikin zuciya na faɗa dabara ce zama da masoya har abada, wallakin nasara cikin zuciya. a cikin duhu na fito da zuwanka masoyi na jarumi, lokacin da nake cikin wani hali zuciya ta dimi, na sami farin ciki dole ne godiya na yi ta lazumi, na rike waraka a hannuna ga alƙalami, ka zan yi wa baitin da ban ƙidaya adadinsa ba, kyawawan kalamai zan tsara ko dan makiya. Tunani ba zai gushe ba inda har masoyi na nan kamar ke, kin ya tsara kalamai. Kina nan ba zan cire ba a kirji na, kina nan kina da matsayi gare ni muhimmai. Kowa na da buri damuwar biri ayaba, gatawa mun jera sannu sannu hajiya. Zama da masoya har abada, wanda kai nasara cikin zuciya.